Suleiman mai nasara. Faɗakarwa, wa'azarwa, nusarwa. Tokai Ini Productions. A sarara ga waƙar Salim Zahmani, wata fuskar mun ce ai kamar wa'azi ne. Ya ka dauna ka kabar dan yawan kibare. a sarara ga waƙar salon zamani, wata fuskar mun ce ai kamar wa'azi ne. Je ka ɗauna ka kaɗan bar yawan yin bare. A sarara ga waƙar salon zamani, wata fuskar mun ce ai kamar wazi ne. Je ka dauna ka kaɗan bar yawan yin bare. Ida farin farko ga hafi Allah fari, mai dare mai rana wanda ya yi jariri. Ya maza ya yi mata kan su zantan tari, ga jawabi zan yi kan ku zai tasiri. Shi zaman aure haure ake so tare, baban haƙƙin aure kai ya kula kai kari. Zamani ya sauya karo da ai matari, tarbiyar 'ya'ya ilimi anan kai dore. Mutunani na haka ya zarce na sun kauri, kau da kai da kawaici shi yake hana gobe. A sarara ga waƙar salon zamani, wata fuskar mun ce ai kamar wazi ne. Je ka dauna ka kaɗan bar yawan yin bare. Abokina duniyan gadai ta yi mana cikas, samari har ga 'yan mata ba su da tabbas a rayuwa ne ko ko soyayya ne ko milkos. Samari matsala ta 'yan mata ku ne, neman aure ko ba sana'a ai wasa ne. Da kaga bebi burin ka dai gidan su ka gane, ka sako shadda ko yadi motar na aro ne. Ka ɗauki bebi wai ku je fati wayewa ne, da daɗi banka sai ka ce mata ayyawa. Ka ɗauki salfi har da insta wai kai ga mota, wai kai boti ne. Salon zamani, wata fuskar mun ce ai kamar wazi ne. Je ka dauna ka kaɗan bar yawan yin bare. Abdul Jazz on the A sarara ga waƙar salon zamani, wata fuskar mun ce ai kamar wazi ne. Je ka dauna ka kaɗan bar yawan yin bare. Kwaran mata na taho akwai labari, da ku gafarcen na san jiki zai ɗari. Ladabi da biyayya kar kawa ta yi ɗauri, da kashe miki kunne ki abun hana kairi. Ki tsaya da mijinki ki mai biyayya fari, in ya kawo dukkan kantaki alfahari. Ka ki raina ki yi biris ki dan hau gori, shi ya in ya yokar ki sauyo tsari. Ɗauki ɗana ta kamar ɗan ki sai kunci gari, ga amarya ga kiwar gida bakware. A sarara ga waƙar salon zamani, wata fuskar mun ce ai kamar wazi ne. Je ka dauna ka kaɗan bar yawan yin bare. Da na yau aune matsala ta 'yan mata fari, sun ga kaye sai su bi shi aiko ba tsari. A shawarce in ya bi ki ce malan sori, saboda ya yi wanka yana ta yin alfahari. Ki kare kanki lafiyar ki ai ta wuce jari, idan da gaske sanki yake ya zo shi gidanku. Ki gwada masa tarbiya da tsari na gidanku, a batun aure sai ya turo kuɗin shi gidanku. Haka shine soyayyar gaskiya ba tsirko. Kun ji 'yan mata shawara na zo ni na baku. A sarara ga waƙar salon zamani, wata fuskar mun ce ai kamar wazi ne. Je ka dauna ka kaɗan bar yawan yin bare. A sarara ga waƙar Salim Zahmani, wata fuskar mun ce ai kamar wa'azi ne. Je ka dauna ka kabar dan yawan kibare. A sarara ga waƙar salon zamani, wata fuskar mun ce